ana ganye na ayaba na'am shine da tura suke ce masa banana leaf na'am so shi ganyen sa gaskiya Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka yana da sinadarai manya masu tasiri na'am wadanda suke taimakawa wajen manya-manyan cututtukan da suka shafi jikin dan adam na'am shi yasa ma ake gani shi ganyen ayaba ana amfani da shi ta hanyoyi guda uku kaman kasashe na Asia da wasu bangaren yankoki wadanda suke Larabawa ne amma suna kusa da Turawa na'am misali kasan Algeria ta yi iyaka da Italy saboda ruwan da ya shiga tsakanin su na'am so da haka suna da alaka da wasu ganyen yuka irin wanda wadancan suke da shi na'am ana amfani da ganyen ayaba akan abin da ya shafi cuta ta jiki na'am tun daga abin da ya shafi gangan jikin dan adam ana amfani da ganyen ayaba akan abin da ya shafi cuta ta fata na'am kuma ana iya amfani da ganyen ayaba akan ayo mutum kaman me zan ce kaman surace na'am shine a dafa ganyen a manna wa mutum a baya tana iya dauke kowane irin cuta da yake jikin dan adam amma menene abin da zai baka mahimaki da ikon Allah idan Allah ya taimaki mutum yana amfani da ganyen ayaba akan wannan sharadi sai ma aka yi tambaya aka ce hal mutum zai iya amfani da ganyen ayaba a kullum in kuma zai amfani wani adadi ya kamata kullum ganyen yana da tsawo yana da girma likitocin addini suna ba da mahimmanci na dosage ya zama abu yana da ka'ida kamiya nasa yanzu misali kada a sha da yawa a wuce iyaka domin duk ganyen da yake da wasu manyan sinadarai da aka samu yana da illa kamar yanzu shi sun ce yana da high antioxidant Larabawa suna kiransa da jihadul habani suka ce ganye ne wanda yake wannan sinadarin yana fada da dukkan kwayoyin cutar da yake bin jini shi yasa wannan sinadarin zai iya zubar wa mace da ciki yanzu kaga mace mai ciki ba za ta sha ba saboda karfin ganyen suka ce kuma daga cikin mutumin da yake yawan tafasa ganyen ayaba yanzu kuma wannan ganyen babba ana so mutum ya kasa shi kashi uku na'am kuma kana da dama zaka yi amfani da danye zaka yi amfani da busasshe to zan ka dauki wannan dogon sai ka kasa shi kashi uku na'am amma ana so ka cire a jikin wannan icha domin ganyen aka ce ba sandan ba sandan ba na'am to idan ka raba shi kashi uku ka cire ganyen sai ka ganyen bai da auki to suka ce in ka samu kowane ganye ga ka'idar da suka bayar shi kowane kashi kashi mu ba za mu yi amfani da gram ba saboda mutanen mu ba su da abin au na'am suka ce idan ka hada hannunka haka sai ka samu masa kaman leader fuel water guda shida na'am wato cikin ganyen eh hannunka in ka da samu ganyen sai ka sa shi haka in ya rutsa hannunka to adadin sa ya kai wanda zaka yi amfani da ruwa lita 3 na'am to ya zaka gane ruwa lita 3 sai ka samu fuel water babba wanda aka rubuta 50 cl na'am in aka samu guda daya rabin lita kenan guda daya rabin lita kaga guda 2 lita daya guda 2 lita daya guda 2 lita daya kaga guda 6 zai baka nawa lita 3 to abinda zai baka sha'awa shine shi ganyen ayaban nan menene fa'idar mutumin da zai sha shi kullum na farko suka ce yana taimaka ma garkuwan jiki na dan adam to mallan kafin idan mutum ya hada lita 3 din na'am shin kwana nawa zai yana shin lita 3 madalla wannan kai tafiya ne muhimmanci na'am suka ce idan ka samu lita 3 na'am aballa ba a so ka wuce kwana ɗaya da wuni ɗaya na'am in cikin ka zai iya daukar ledan fuel water babba a rana na farko ana so ka dafa shi da yamma in ka dafa shi da yamma zaka bar shi yayi kaman awa 4 ko 3 na'am da daddare kafin ka kwanta ka sha ledan fuel water ɗaya na'am idan garin Allah ya waye ka sha ledan fuel water ɗaya na'am a cikin guda 6 an samu guda nawa an samu guda an sha 2 saura 4 sannan kafin ka ci abinci rana ka sha ledan fuel water ɗaya na'am bayan ka ci abinci rana ka sha ledan fuel water na'am lita 2 ya tafi saura lita 1 da daddare ka sha lita 1 na'am kafin ka kwanta ka sha lita 1 na'am aka ce to wannan idan jikin mutum yayi tsanani akan cututtukan da yanzu zamu lissafa to wasu irin cututtuka ne ake so mutum yayi haka na farko ita tana da tasiri akan abin da ya shafi amradit tanaffus na'am shine dukkan cutar da yake alaka da cuta na sanyi na'am amma da tanaffus Laraba kaman familin ciwo ne kaga kaman misalin asma za ta iya shiga ciki pneumonia za ta iya shiga ciki bronchitis za ta iya shiga ciki ba'afu sound shine lost voice mutum kullum muryarsa yana shakewa sanyi ce zai iya warkar da shi da izinin Allah sannan kuma mutumin da yake yawan mura yana iya samu mutumin da yake yawan tari zai iya samu mutumin da yake da allergy na'am
shima zan iya samu dai iya amfani da shi amma da sharar inda in mace ce banda mai ciki banda mai ciki kuma suka ce yara kuma fa yara da su iya sha yaro daga shekara biyar suka ce zuwa daga bakwai zai iya fara sha kuma kankanin yaro ana so shi kuma an za a bashi ana so ne a bashi kaman 15 to 10 cl kaga yaro karami kenan za kaman kubaya kenan za a bashi to suka ce na farko duk mutumin da yake sha suka ce ko lafiyanka kalau in kana sha mana immunity naka menene immunity shine garkuwar jikin mutum sai samu sauki da izinin Allah sannan kuma na biyu suka ce mutum zai iya samun mafuta kaman daga abin da ya shafi matsala na mutum zai iya samun sauki kaman abin da ya shafi matsala na amrad al-khilal na'am akwai wata cuta wanda ɗan namiji zaka ga al'auran sa yana saba al'auran namiji kan yankan kaciyar sa yana saba zaka ga yana saba ko kuma kaga kan al'auran ɗan namiji yana kuraje ko kuma kaga tsakiyar cinyar ɗan namiji tsakanin cinyar sa haka zaka ga yana ja wani kuma duk ranar da ya sadu da iyalinsa sai kansa ya yi ja kamar wuta da suka ce wannan ita ce wannan ciwo to idan mutum yana amfani da shi suka ce da izinin Allah zai samu sauki shi ma wannan litan dai wannan rabin litan shi kuma na ɗan namiji domin daga cikin bayanin da suka yi akwai wani ba musulmi yana ce masa professor az shi hatta yanayin halittar cutar da yake jikin ɗan namiji ma sai ya fito da shi da ke wasu daga cikin malamai suna gani min babil maslaha dan ka fahimci cuta ba da wani bangare ba suka ce al'amarul mubah tunda lalura yakan iya sa yanzu misali ɗan namiji ɗan uwanka ya cire tsiraicinsa akan wata lalura dan ka duba in dai har za a sama masa mafuta sai yace ɗan namijin da yankan kaciyarsa ko kuma al'aurarsa duran da ya kwanta da iyalinsa yake samu to in ya tafasa wannan ruwan amma zai sa masa gishiri na'am sai ya shiga ciki sai ya zauna na'am akwai namijin da kuma na tsawon minti na tsawon minti 15 na'am akwai namijin da kuma da dumin zai zauna da dumin zai zauna akwai namijin da kuma kullun zaka ga al'aurarsa yana lankwashewa sannan kuma zaka ga kullun al'aurarsa yana masa zafi duk lokacin da zai fitsari zafi yake sha wahala yake sha sai ga jikin al'auran yayi gaba daya kaman an sa masa wuta ya sabule yayi ja to idan ya tafasa da gishiri sai ya shiga ciki sai ya zauna sannan kuma na biyu shi ganyen ayaba yana da mahimmanci ga garkuwar jiki to tunda garkuwar jikinka zai samu alhamdulillah suka ce abinda za ka yi na farko shine mura ba za ka samu mura ba asma ba za ka samu ba to sai aka ce akwai masu wani ciwo ana ce masa goita suka ce idan mutum yana da wannan ganyen ayaba cikin sati biyu zuwa sati uku Allah ya daina kona ciwo sannan kuma karka dakatar da ni barin karasa na ƙarshe wannan yana da muhimmanci suka ce wato ganyen ayaba da mutum zai dauki ganyen ayaba yana tafasawa duk mutumin da yanzu aka ce malaria ta ka da shi yanzu ka je gida ka same cutar malaria a yanki ganyen ayaba kawai a dafa shi in aka dafa shi a bawa mutum ya sha insha Allah cikin minti biyar zai ji fitsari shi ma kamar lita uku akwai jirajiranmu da ake haifa za a ga yaro gaban al'auransa gaba ɗaya ya yi ja ban san sunansa da hausa ba za a ga dai ya yi ja jazur kullum kuka yake yi suka ce ki dafa ganyen ayaba ki tsoma shi a ciki to irin burga shi nake so in ci kaga su yara suna yin sa manya ma akwai magidancin da yanzu haka in ya ce zai cire jikinsa abin sai baka tausayi za ga kaman ya shiga wuta ne ya kone to ganyen abu yana daga ciki gaskiya abin da suka faɗa shi yasa ma shi wannan malami da professor az a feshinsa idan ya ɗauko cutar sai ya ɗauko yanayin kalan ciwon yadda take a jikin mutum sannan akwai waɗanda suke samun yanka a jikin al'auransu aka ce shi ma shiga cikin ganyen ayaba yana taimakawa da izinin Allah wallahu a'lam to Allah ya saka da kuma